Assalamu alaikum ta'ala barakatuh. Barkamu da sake sauraro da wata shirta mun ta gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman kannywood da suke da yawan yaya. Amma kamin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa don mu samu shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Na hudu, Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja. Ya kasance jarumi ne kuma mawaki ne a masana'antar kannywood. Ya shafe shekaru da dama a cikin masana'antar. Yana ɗaya daga cikin jaruman da suka auri abokanan sana'arsu, inda shi ya auri Mansura Isa a shekarar 2007. Mansura Isa da Sani Danja sun daɗe a karkashin inuwar aurensu, inda suka shafe akalla shekaru 14 a tare. Amma daga ƙarshe Allah ya kaddara rabuwar auren tasu a shekarar 2021 da muke ciki a yanzu. Mansura Isa da Sani Danja a rayuwar aure da suka yi, Allah ya azurta su da 'ya'ya hudu. Babbar yarsu ita ce Khadija, ta sha fitowa a fina-finan kannywood da zamu iya cewa ita ta fara gadar iyayenta a harkar fim cikin 'ya'yansu. Wanda yake biye mata shine Khalifa, sannan Yakubu, daga nan sai dan autarsu wato Sudes. A na uku, muna da jaruma Hafsat Idris. Hafsat Idris wacce aka fi sani da Barauniya. Sunan nata ya samo asali ne a wani fim da ta fito mai suna Barauniya. Ita ma ta kasance cikin jaruman kannywood da suka fi yawan 'ya'ya. Mu dai a iya sanin mu, ba mu san wata jarumar kannywood da tauraruwarsa take haskawa mai yawan 'ya'ya kamar ta ba. Kwa kwanakin baya ta aurar da babbar 'yarta mai suna Khadija. Daidai wannan babbar jarumar ta haifi 'ya'ya hudu a auren da ta yi sau biyu. Na uku, muna da shahararren mawakin soyayya wato Ali Isa, wanda aka fi sani da Ali Jita. Shi ma yana daya daga cikin jaruman kannywood ko kuma mu ce mawakan kannywood da suka fi yawan 'ya'ya. Ali Jita ya auri matarsa ta farko wato Nafisa a shekarar 2009. Tabbas wannan mawakin yana nuna wa matarsa Nafisa soyayya sosai ta hanyar rera mata wakokin soyayya da yake yi. Sannan da ya da bidiyoyinsu suna waka ko kuma suna rawa a tare da yake a shafukan sada zumunta na zamani. Allah ya azurta Ali Jita da matar shi da 'ya'ya 5. Babban nansu shine Usman, wanda yake bi mishi kuma shine Aliyu, sannan Ahmad, daga nan sai Zainab, wacce zamu iya cewa ita ce yar autarsu a wannan lokacin, ita ce Aisha. A na ɗaya muna da Adamu Zango, ko dai mu kira shi da Usha kamar yadda ake kiran shi a baya. Ya kasance ɗaya daga cikin sanannu a duniyar Hausawa, kuma yana ɗaya daga cikin jaruman kannywood da suka fi kuɗi, inda shi ya taho a na biyu a yayin da Ali Nuhu ya zamanto a na ɗaya. Adamu Zango akalla ya aure mata 6 a rayuwarsa, ya rabu da mata 5 cikin matan da ya aura. Wannan shine dalilin da yasa wasu ke kiransa da mai auri saki. Zango matar da ya aura a farko ita ce Amina a shekarar 2006, wato mahaifiyar babban ɗansa Haidar. Bayan rabuwarsu ne ya auri Aisha yar jihar Kaduna a garin Zaria. Sannan ya auri Maryam yar jihar Nasarawa, sai kuma jarumar fina-finan Hausa wato Maryam Ebiola da ta fito a fim din Nas tare da shi Adam Zango. Ba da lokaci ba sai ya auro wata daga kasar Kamaru mai suna Ummul Kulsum. Duk wayannan matan da jarumin ya aura ya rabu da su, inda ya auri matar shi ta karshe wato Safiya, wacce a yanzu haka suna tare. Wayannan matan da Adam Zango ya aura sun haifa masa 'ya'ya 6, maza 4, mata 2. Ɗansa na farko shine Aliyu Haidar, sai Khalifa, wanda ke biye masa shine Amir, sai Sultan, Mubina da Murjanatu. Mun goya da kallon wannan bidiyo. Idan bidiyon ya muku dadi ku danna ma like, sannan ku danna ma subscribe da kuma alamar karawa. Daga gaskiya 24 TV.